sen ai ka kin hanu niga ba ai kula ne su ba ai ai su ba ni ko shi da siga bu niga kin kudu number I don't give out my number just like that ifo don go teni ba ni me kin cikin maka ne zi funa go gede mu zarau kamanya me idan ka ya gani kaga malam da ka ta ai gan da bi ni ba kwa kun san rai ku ai funi sanara ni mu kun san rai sun bon sai ku sai kawai ku sai ke ce ku ni think maybe because you call me and I answered you can waste my time please I find another boyfriend okay don't waste my time sweetheart please let's go ba su me ka ne goge je ifo sai ni mai ce ni man kai man dinin jirbayin kai ifo sai ali ma kina zo yin mamana dan Allah ki bar mu shi kin san sore ina ne mun dare tare da shi ina san shi